babba sai babba, babban goro sai magogin ƙarfe. Wallahi ko giwa ta faɗi ta mutu ta fi ƙarfin kiyashi ya ja gawarta. Wani kayan wallahi sai amale, wani kayan ya wuce amale sai dai tirela. Kai wallahi wani kayan ya fi ƙarfin tirela sai dai kago. Wani kayan ya fi ƙarfin kago sai dai babban jirgi mai tafiya a ruwa. Ina gwanin wani ganawa. Wannan felleliyar motar da kuke gani da naira miliyan 230 kacal za ka mallake ta babana. Daga kamfanin Manga Motors Abuja. 230 million naira only. Malam ko da kuɗin ka sai da rabanka, ku yi maza duka ɗauka. Da kun ganta kun san tafi ƙarfin mota. Wannan jirgi